Wai ka san har yanzu in ni kira masoyiya ba ta ɗauka waya saboda ban kai mata ƙahon rago ba. Ka samu ƙwai da ƙwai da hwara da kamboli ka kai mata. Kai, amma ka kawo shawara wallahi ka san mata da son ƙwai da ƙwai da hwara da kamboli shi ne ka samu in sai mata in kai mata. Dole ta yi hankuri wallahi. Ita bata san naman gidanmu da an karba ba tsinke shidda ne samu wallahi. Ya ga mai gida bon sai ɗaya kai bari ya shigo in faɗa mai ko yanzu akwai sauran kwana 40 bai albashi ba. Mai gida barka da zuwa ko yanzu akwai sauran kwana 40 bai albashi ba. Amma ashe kai wawa kake wallahi ban iya shan lifton ɗin koma da abin ka kan bala'i akwai matsala wa. Wallahi akwai matsala. Rashin albashin ga Sokoto wayo. Yanzu ga yanin tagumi ya kama ka ba kai na da son yarinya a TikTok ba. Da ni gine ta da TikTok harata ashe wallahi ga hili bakata kirin da kin kasan bakaken biranga haka take oni matan TikTok. To Anas ka dai gani dai na huta ko babu yarinyar da ni taba wa ƙarya ga rayuwata. Kai amma Bello wallahi ka kai makareci to tunda haka na da halitta ga karance yan gani. Wallahi ban rancewa. Ni kan ina ni karancewa tun da ƙaryar da nuwa mata tana cika buhu. Wallahi gara kai dan ni tana cika daf. Wai likita anya ina ya tashi ba mutuwa zan yi ba. To Abdul ka dai fara roƙon matan da ka ci amana gahara saboda ka tashi aiki. Don Allah likita ka kira min lobo da balki sai roƙe ka gawa. To wallahi da dai ya dan ka expiring gaba ɗai. Wallahi social media bala'i na wata na tare ina chatting da yarinyar nan ashe almajiri na. Ba dai wanda ta ce ma sunanta fa'ida ba ashe almajiri na. Wallahi na wahala kuma ka tura credit na wurin 7,000. Ni Bello mijin Tumba na sake ta saki biyu. Wanga bala'i ya yawa. Idan masara da gero da gumi sun yi sassauci zan mai da auren mu da ita. Amma yanzu cikin haulaki da ake na sake ta saki biyu. Barka ku da zuwa, to ga cincin da zahi ne. Mama, halan ba ku yi layya ba. Kai ga hararo yi mana baki, kun san ya hasan nama. To, mun yi layya amma dai da cincin, don kun gane nan kwato yawon sallah shi muka tura mai ya ce sha ruwa ya wuce. Don wallahi abubuwan nan kun san sai a hankali ku da nama inconclusive. Yanzu kai Umar ka gaggauta barin Maryam, nawa ka kashe a biya ka. Ni komi don Allah ne mata ka sani. Amma wala kai baka da hankali Umar yanzu kai wacce ma ana mata haka yanzu ga Let koma nan ya to zai wucewa da ita. Let koma. Duk ya ce gwaggwannin ta da ƴan uwanta wallahi. Abu na masa ido ba gani gashin kantina ne sawo ka san da yawancin mata ba mu da gashi wallahi. To sauran bilicin ko don na san cewa an kai zahiri na. Wallahi masoyi ko hanka kware ba mu da gidanmu. Wanga anko ya gwada mana bane wallahi akan ankon bukin gajin nake kamar in mutu ko tausayi ba su ai kai baka sani ba in Allah hada ka da yarinya a cikin gari sai kai mata anko ga wata ya fi kwara 15 wallahi wayo na mutu wallahi ban iya mata wanga anko wallahi aboki ba mu zuwa mu yarinya ga magana ka ta nan zaune wallahi kila a gidan mai kuka ta anya ba a gidan shawarma ta ba wallahi aboki kan mu ta dada mamari ka san matan ga yadda suke wata ran Ku rattaba mana subscribe sannan ku danna ƙararrawa. Haka zalika, ku san bada mana like, ku saburbudo mana sharhi, sannan ku yada wannan ɗauka. Ina zaman na kira maka yana ruwa. Ni ɗauki 70,000 nisan mai bonus gashi yanzu sun yi cike da ni. Dama gidan ego ne ta yi. Assalama cikin sauƙi in ya aure na don can 2:15 su kai. Mama ka san yanzu na dawo da cikin gari na ga TV cikin round. To Aminu Waziri a wargi, wallahi ina ganin nan da shekara 2 gaba ɗaya man ce za a yi da Abuja a dawo Sokoto, ko Buhari Sokoto cika da don man karo shi. Ki bai wa yiwa kullum ki to kina ta sama hankali cikin gida haka dai. Duk matan gara annan banza ki to kina ta sama hankali. Kano yanzu sadaki 20,000 in ka kai gwas kama 350 su kai. To yanzu sauki ma ya ƙara samuwa nan Sokoto wallahi ma bai da bashi aka baka mata sai radda Allah ya hore maka biya. Sarki, zuwan ɗan ƙaramin zaki. Kai, ni maka wangan zaki na. Ba zaki na ba, amma dai bari mu gani. Shawa, gashi na mun gani. Kai, wanga wayo, kamar ɗan ƙaramin abu. Wayo, wallahi zaki na. Bai ce mara. Yawwa, Mr. Lopez. To kai menene ajandar ka ta in ka ci takara mai zaka wa al'umma da ka to ka sayi fam? To alkali lalle komai ba na boye ma. Kawai rayuwa da gani. Lallai adduna za su wadata kuma za a sha wiwi caji iya caji. Wallahi ka gode ma Allah gobe Sokoto ne da wallahi da neman gwangwanin ga haka zan yi ma banza.
'Yan Kebe da Zamfara dama haka kuke. Ku da ciki bangalayenku ba, ganin Sokoto kuka kamar Makka, fly over za kuna kallo. Cico kuma na hanya. Baba magana ga mu wami ka hada mu bada 'yan mabera. Wallahi kwasa ya bada 'yan mabera ga shi dawo gidan ga. Kai ka ji cikin shiya har da layin bugi gare su sannan ka ta zuwa bai dan mata can. Kai to Allah. Wallahi in kai amma na iya ka boko na SSU sai an hange ka. Shin da wadawa ka zuwa tilin cikin ku. To ku to mu dai ku bar shi wanga duk bayanan su ba shi F. Ni baba abu na ɗauki alƙawalla da dama daga yau na ba biyan adduna na ba kwama shi kayan mutane na ba 'yan ƙananan sace-sace na zan ka cika alƙawali kenan. Fasa ina na magana mai ciyawa caji ba to. Fasa kan ma aka wace caji don wallahi ban bari ne. Salamu alaikum dan uwana. Ni yau ban sun mata masu bilicin shi na samu 'yan Kano na bida. Ku rattaba mana subscribe sannan ku danna ƙararrawa. Haka zalika ku san bada mana like, ku saburbudo mana sharhi sannan ku yada wannan dauka. Bana ya bambanta da na bara. Duk wanda mun ga ta gidansa yawon sallah ya kawo mana nama ya gaba mu ci ba. To muna nuhin ya sa mana shi a leda kawai. A to in bai sa mana shi a leda ba. To wallahi rowa ta ya dai zube mana shi a leda kawai wallahi. Ni da leda ta ma zan rinka yawo in bai zube ba in juye shi. Wala madiya'i wacce ma ana mallaman sunna shishigi yanzu ga yanan sanyi ya kamma wallahi da an kai min wata tambaya cikin sahihul buhari sai da an tata ta kana to dama ba karambani na kai ka ba ai ga irin ta na amma ganduji ya kai kadimul islama ya tura shi kotu sai dai bari ai ganduji ya kai ahlus sunna bayan ya sa abdul jabbari mallaman sunna sun jijjige shi sannan kuma wallahi ya tura shi kotu alkali ya jijjige shi zuwa gidan yari hada maka wani na hito yawo gaba gada bawa mai jijjige shi gashi nan Abdul Jabbar na mallaman sunna sun jijjige shi kuma ku ƙara jijjige shi baba ga kawata nan Maryam ta zo ku gaisa Injin ba ‘yan zamfarta ba, kin in sun to su da bawa sun su koma. Baba barka da wuni. ‘Yar zamfarta shin to ta koma garin su. To ka hausan yarinyar ga gidan mai kuka ta in ba ganin mu tayar lemu rike da hannu ba ta saurare mu. To ka hausan muna da labarin ta jam din ta wallahi 52 ta ci da ta muna magana banza muna wada mata. Me gida dan Allah ka kwance ni. Ban wallahi kwance ki wacce kice bashin hwara. Dan Allah daga kwance daga na ci bashin hwara da kamboni sai ga arme ni. Baby na kana yi min anko dan Allah baby. Wallahi ba ankon nan haramun nan ya faɗa miki. Bid'a ta ba a yi ne ki hankali. Wow, amma dai tsahi na ko to mu za a gwada mu tsahi mu da 'yan argungu wallahi ko tsahi ya san da zama mu ga hara kaji mu haɗu wani ke ai na rance da Allah ko kina so ko baki so sai mu miki auren gana dole kunya kika son ki bani cikin 'yan uwana ki duba ki gani duk ga 'yan uwanmu na ƙauyen nan sun to don Allah dubi ga kawo Isa na ya to ga gogo umai manan zaune duba ya gani hatta da kanta wallahi sai mu miki auren gana dole ai ko baki so Assalamu alaikum wallahi karatun ga ina mai bai ma shiga shege dan wahala sai an ja Mata ta ko ni ba zuwa zan yanka maka lafin din ganin labari na dun wallahi ni ba dai na burge ni. Wallahi bai gida da ya hidu wallahi duk duniya gaban tura garin sun bai kyau irin labari da ba. Tukunna me shi nan kallani ba. Aboki ba mu zuwa mu yare ga magana ka ta nan zaune wallahi hakila a gidan mai kuka ta. Anya ba a gidan shawarma ta ba. Wallahi aboki kan mu ta dada mamari ka san matan ga yadda suke wata ran. Hello. Me gida akwai matsala fa. To ina jinki. Me gida zuciyata. Sai mi kuma. Sannan me gida ina jin kuɗin fara da kamboli. Kuma me gida ina jin kuɗin ice cream. Bala'i. Shi na nice me gida bari in sauri in kira ka komi kake ka dawo gida don Allah wallahi ina iya mutuwa me gida. Wrong number, kin yi kuren number ki duba da kyau. Baba, fita za mu yi cikin gari. To so ya bada balki ina face mask ɗinku kun san shugaban kasa ya bada dama kowa ya sa face mask ko Tabbas baba amma in kun san in kun ga samari kuɗin hankada suna ɗan gane haskokin ku
Ai gara mu rufe kofa sai ya so faran nan ko yana shigowa cikin gida ga ya ce yana kiran mai fara. Hello Bello, ya magana fara? Dan kai daɗe kwano nawa kaka so? Allah kai sauri ka kawo min fara kwano 3 kan boli kwano 2 wala ya sauri min gida sun ce sai na so ta za su budewa. Ku rattaba mana subscribe sannan ku danna ƙararrawa. Haka zalika ku san bada mana like, ku saburbudo mana sharhi sannan ku yada wannan dauka. Mama abu wani kasan na yarinya yan madera. To billahi allazi ka halaka. Don kwai ma tsaye sai ka yi anko kuma sai ka tura kati. Kowa obanka a nozan Najeriya kuma duk filashin yan Sokoto wallahi ta yanki TV. Wallahi ashe magana ka ta bosho gaskiya ta. Yanzu haka cikin kai na jin kai ana wadan. Kowa ya sheka. Bari jama'a su laha in biti ta ga kayan sa ina na haka yi. Kai, da lamari ya shigo da latkoma mai kuɗi, cira hannuwanka kayan ƙasa shi biyo baya. Shekaran jiya ne cin da na gama kashe ba kuɗi ce mata an kai wai ban samun juma'a cikin lokaci. Kai kuma yau an ce kama da barayi ya kai. Wallahi in kan na ce kidnapper za a ce ma. Allah sarki, jiwon ɗan ƙaramin zaki. Kai, ni ma kan wangan zaki na. Ba zaki na ba amma dai bari mu gani. Shawa, gashi na mun gani kai wanga wayo kamar ɗan ƙaramin abu. Wayo, wallahi zaki na. Bai ce mara. A yau ne gwamnatin jihar Sokoto ta yankin hukuncin taron naira 5,000 ga duk wata katanya da ta sake sa riga yalo sakamakon wani bawan Allah da ya tare wata a hanya ya ɗauka keke na pepce. Mai gida gaskiya ya kamata ka samu ko 52,000 ka bani in fara sayayya aure. Wai ita yan mata ba ta bari a zauna lahiya. Anya ba salamar ta kai ba na ga tana son ta kai na gabatun ba. Ke kulu na saki ki saki 3. Wayo. Ya Ubangiji kana da ganin bayan gana ka. Allah ka san wata na 10 gida ban karanta komi ba. Wai da dawowa wai wata danga fito ce sati biyan muka mai jarabawa. Allah kana ganin su ni kaɗai ba ni sa'a ba wai sai na koyi in sace jarabawa kowa shi kamen. Kai biyo yiwa ka ce ka yi wani rawanin ka har da ya gwai ciki ka to kana batinci ga sahabbai. Wallahi ganduje ya tausaya ma. Da wasu kutu ka ce mana wai da an halbe ka halbe annabi Muhammadu ka gani gwalmar da ya yi. Wallahi da billa mu ka barin ka shi ɗaya ya ishe ka. Hello NC, na ji an ce ka shiga cikin ƙungiyar na Destin Gmail Association. To baba abubuwa dole da ka shiga batun da ka san ba ne da ko sisi. Dama ta wata samu ina nika wasa da ita. Wallahi ko an ka ga shuga dadi su ba ku mamaki na ji sun fara magana. Wayo. Lokacin mutuwar ka ya zo. Walla in na mutu yanzu kashi zane sha. Maman kai, ya, ina yare na taka da MJ ma solo, na gane ta, ta yaure. Kai wadon mena ya kan gana maki tare da su masanku, ƙyale kuɗi na maka kamar ba mu sani ba, har da wanga da an laɓe baya, labari na ka waɗi maka iso min shi, ka zo ka mutu tun kabari ka sha kayan kashi kuma ka ta yi lahira a saka wuta, ina ruwana. Wai da ma haka matan kemi suke abba ka faɗa min. Wallahi in kana da mota ko bauta ma suna iya yi. Anamu, tashin ɗan shega. Wayo, likita kawai an kare kasan minister of education nake don Allah bismillah wayo. Likita mu da an kare farastamol ta na kai mai. Oh, ke wallahi ga tana mancewa na ne yawa. Shimiwai. Haba su ma'ofinki, na bi ki na miki waka, na miki kuka, na kashe kuɗi, amma duk gaban za don Allah ki so ni, don Allah ki hankuri ki so ni. Wai ba shi da kake maye bayan na haɗi ma wallahi na son ɗanin keke da kai laƙaƙe. Yanzu ki tsakanin ki da Allah ke mai adalci, duk ke bike ta sama kowa hankali, ke waɗa da makwatta, ke waɗa da malamin Islamiyya, ke waɗa da mai ruwa. Kiri-kiri ni da gida daban da halin shigo shi sai na yi ayatul kursiyu. To ya katsina ta zan aure sun ce wallahi ba su bani tun da bani shan taba. Ku rattaba mana subscribe sannan ku danna ƙararrawa. Haka zalika ku san bada mana like, ku saburbudo mana sharhi sannan ku yada wannan dauka.